rabu kai mu Madina, kai mu Madina, ka kai mu Madina, mu ziyarci Rasulallah. Buƙatar Allah, wahabu da kai na ka farawa, hijire bayyana haina, fatan da nake na yi dacewa, ayyabon mu kutari, Rasuli nake da ɗarerawa, salamu alaika, salamu alaika Rasulallah. Kaninka salati, da ba a jadi ga Rasulallah, abin ƙaunar mu, mu a gare shi muke maula, kaza alaye, kaza ashabu ibadillah, kaza ulama'u, mu a gurin su muke da shakti jani, da shakti jani, barhama mai diwani, kaunar muke mun bi muradina. Aka cewa halifa sunusi baba muradina. Dan maularka ne abu mika geza na zo maula, kai mini kyauta da yawa manzo mahabuballah, ya kairin nasi, ya kairi kalilla, salamu alaika, salamu alaika Rasulallah. Ya mahabubi, na haƙiƙarka na zo tashi, ni zaharar dini ga na gare ka na zo take, ai wani kyauta domin faɗin wasirina, ina raunar ka na rike manka Rasulallah. Da cewa harajini, da cewa abin fitayi, idan baba laminu a ƙara min sirri, a kai ni Madina a yau ƙarin ƙari, na biyu su abin kira gare su nake da ɗayin maula. Idan wata hajjota mama ummul kairi, mama ummani gausi, Abdullahi sayyida Bilkisu, na abar maku ƴaƴan gausi. Mu babu kuɗin tiket, babu kuɗin biza a gare mu, fatan da muke yi muku tare a zau dube mu, mu ba mu da kowa, ba komai a gare mu, a yi mini ƙari, a yi mini tallafi baba. Yanzu a zamanin mu kuɗin jirgi ya dinka, mu ba mu da konsilai a gare mu sai ƙaunar ka. Amma ta kawo kima Mahmudu mu gan mu gidanka, Rasulallahi si da abin ƙauna babba. A dan ahalin kisa'i masoya ne na haƙiƙa, muna ƙaunar su a gare su muke ta hazaƙa. Imamu Aliyu, Imamu